Emmanuel. Wait a minute. Ina za ka ce ne? Kwari da kima nan shi ba. Na siya maka kawai idan na fara mu kai. Dan ba ta kama. Kifi da bai da layi. Ai ga ba za ki ba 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 ki bari sai ba ba. Ba mu gwamnati. Ana ta sama su kake. Abu za ka ɗauke mu ba. Ai! Kudin me zan baka? Kudin kare da kan mana. Ba zan bada ba ka gane? Sai uwarka. Kai me yasa ka tabban zari? Kana rigima da wanda wannan dirku mai nace wallahi mahaukaciya ce billahi allazi ta kakkiya da kakkiya. Kai a daidai san ko ta wuce ka jakar zuwa A dai sawun jirgi kai da Allah aboki na zo mu tafi wannan shashasha ne ya dau mahaukaciya ne.